Eh? Ba ka so in huta? A'a ni ba hutu ne ba na so ki ba. Eh. Kin fahimce ni? Eh. Ni ba hutu ne ba na so ki ba, amma in dai nawa ne ni ina so ne in ga kin fito min da shi in dinga ganin sa. Eh? In san cewar ina da wani abu a tare da ke. Na rantse da girman Allah. Eh. Magana ɗaya wallahi ni ba a ji ciki na, amma wallahi na ga kai inda ka faɗa jiya ni ma haka ne, wallahi Allah zai iya yiwuwa naka ne. Ko sai a kika san haka? Na gaya maka magaji wallahi sai mi wata biyu ba mi wani abu da shi ba, kuma ciki na bi wata biyu ba. Allah sarki. Wata ɗaya ne bai ma cika shewa in ji Safiya Sabi'u kai. To ai in dai bai rufe wata ɗaya ba ne, ai na gaya miki yau dai kwana 20. Dai bai rufe wata ɗaya ba shine nake tunani. Wallahi tallahi bai rufe wata ɗaya ba. Ai to ai ka gaba zai bada matsala ba wajen cire shi. Kuma na san ki fahimce ni. Eh. Ni ma abin da yasa na faɗa na san in dai bai kulle wata ɗaya ba. Eh. Ina zaton haka za ta iya faruwa. Amma in dai ya haura wata ɗaya, eh. to na san ba na ba ne. Dalili? Eh. Saboda na san kafin wannan lokacin mun haura wata biyu ba mu haɗa gashi da gashi ba. To kuma haka yaƙinin rashin lafiya ta aiko? To ai yaƙinin rashin lafiya ki misali ai na gaya miki. Je rashin lafiya ki bayan mun dawo kika yi ta wannan kwanciya. Bayan dawowar mu ne. Yanzu ha in bari in haihu in yaye yaya na sannan in yi abin da ne niyya. Eh? Sai na haihu na yaye sannan in yi abin da ne niyya. Eh. Allah. To ai baki fahimce ba. To. Ni ki gane, ni fa alfarma na nema. Amma fa in ni ina wanne fa nake fa daɗa jaddada mai. Eh. Ko baki fahimce ni ba? Na ga wallahi tallahi ta suka ko wata ɗaya bai rufa ba zai matsalar cirewa ba. Kenan. Ka gane? Na ji. To kai yanzu alfarma in bar shi kenan. Ni dai in dai nawa ne ina so a ban mun. Kuma ba na ba ne na ce a je a cire. Saboda haka Ka rubuta ka aje. Ka rubuta in aje me? Ai ban fahimci rubuta in aje ba. Haba. Allah. Ka rubuta ka aje wannan lokacin. Lokacin ai kai fasihi ne ka gane abin da nake yi. Yo ai duk da aka fito min da karatu. To daga watan za ka fara yaƙini. To ai watan da ya fita wanne wata ne? Watan Rabi'u Awwal ne ai ko? To a watan ne? Watan Maulidi ne. To ka ajiye haka. Ka ajiye haka a memorin kanka. A nemo? A memorin kanka. Allah ya ban manke kan wata. Idan ya ɗara hakan ya kai yaƙinin ba naka ba ne, in kuma ya kai hakan ya kai yaƙinin naka ne. Misali, kina ji ko? Kwana 20 nan dindi, kin ga ai muna cikin watan Maulidi. Saboda yau wannan watan sama ina jin yau kwanansa 11. To kin ga akalla kenan watan Maulidi yana da wajen kwana 20. Shi kuma na Bature yana da kwana 10 Disamba. To sai ki lissafa ki gani daga kwana 10 can baya na watan Rabi'u Awwal, watan Maulidi. Da kuma shi wannan Rabi'u Sani da muka shigo yanzu. Kwana 11. Kin gane? Watan sama yau yana da kwana 21 kenan. Watan Bature kuma kwana 20 daidai. To ka gani? To ai mu calculation a wajen mu baya mana wahala. To ai shi isa na ce ka aji. Idan watan Hausa ne. Kina ji ko?
Yau kwanansa 21. Ta. In kuma watan bature ne, yau kwanansa 20 daidai. To. Haka ne. Saboda haka in dai ya haura wa'annan kwanakin, to ba na ba ne, in ko bai haura wa'annan kwanakin ba, to nawa ne. Ai, ka san da na je can kayi min oba ai. Na yi miki ne? Kayi oba. Haba, wace oba ne? Wallahi kayi oba yaya na. Ai ni ba zan kuma yadda da wannan agarimin din da kai mun ba. Saboda me? Saboda na sha wuya. Yau me ne miki? Wallahi ba abin da ne miki. Sawu biyu? Ai fa dai. Sawu biyu ne fa. Babu ba. Allah sawu biyu ne. Ba ka yi ba ma. Ki tuna. Sawu biyu ne. Allah ko ya wuce? Kai ka ga haka. To ai ni ba zan iya ganiya ba. Amma dai ni a yaƙini na sawu biyu ne. Sawu 4 ne. Haba. Allah. 4? Haba kan mata biyu muka yi. Wallahi 4 ne. Kin ga sawun farko shine bayan mun gama muka tsaya muka ci abinci. To ko bayan mun ci abinci kuma ka ƙara sawo daya. Ba shi kenan ba abin da aka yi? Wallahi. Allah kada wauta ka wallahi. Wauta? Wallahi 4 kai. 4? Ai ka zama boss wallahi. Yau 4 to guda nawa yake dan dai 4 ne. Ai kwale nawa to za ka? Nawa za ka? Ai ni yanzu alfarma ɗaya za ki min, ki bani lokacin da za mu kwana. Babu. Babu. Haba kan wata. Wallahi ba lokaci. Ai da ebo ni. Haba Allah ya sauki. Wanda ebo ki. Yo ai kwanan ba yin bane. Ai fa dai. Wallahi Allah ko. Wallahi tallahi kwanan ba yin bane. Yi ne mana. Wallahi ba yin bane. To shi kenan dan na ce kwana shi kenan kwana zan yi ina cin ki. Yi ma. Haba. Allah za ka iya. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi yo ai gaskiya na gaya miki ni fa na san kaina. Inda zan iya ai da na dinga wa madan haka. Kaga wata a tsamiya. Su biyu ne a wajen mijinsu. Ya fi kwanciya da ɗaya baya kwanciya da ita. To da yake yan bala'i ce ta ce kawai bara ta illata ta huta ta kama wannan abar taku ta burɗe masa. Ita wace ba a kwanciya da ita? Na ce mata suna wahalar da kansu, wallahi. To mugunta kowa ya rasa. To ai baki sani ba. Ta yi gwanda kowa ya rasa. To ba ga ni ma na gaya miki ba wato mugunta kowa ya rasa. To ai misali kina ji ko? Ita za ta fara bincikar kanta ta ga meye dalilin da yasa ita baya kwanciya da ita. Shin laifinta ne ko laifinsa ne? Laifinsa ne. Laifinsa ne. To me yasa ya zama laifinsa? Ta yi wacan tafi daɗi. To ai kin ji dalili to yanzu kin yarda da abin da nake gaya miki mata kala-kala ne kike ce min wai ake mace duk ɗaya kike. Abin da kike da hi waccan hi take da hi waccan hi take da hi. Na yarda duk ɗaya ne abin da kike da hi waccan take da hi waccan ma take da hi. Amma kuma da bambanci. Wallahi kuwa. To yanzu kin yarda da abin da nake gaya miki sai yasa nake gaya miki kan wata ni fa duk abin da nake faɗa wallahi ba san rai a zuciyata ni iya gaskiyata nake faɗa. Wallahi na ce to ki mata adalci ta ita tana da sigogin da wallahi tallahi ko bai niyya kwanciya da ita. Kin san Allah? Wai ko bai niyya ba. Wai ko bai niyya ba. To ai misali. Wai ko bai niyya ba kana ji? Wai ta san yadda za ta wallahi ta tayar da shi ko zai fita wajen kasuwanci sai yayi. Sai yayi. Wai he yayi dan masu. To ai shi ne nake gaya miki. Ya ko duk abin da kika gani wallahi daga mace ne.
mace ita take sakin damar ta namiji ya share ta, ita kuma take ba da damar ta namiji ya shigo ta, ya ji kamar ba wata a duniya in ba ita ba wallahi. Kin gani? In kika ji mace wai an wofantar da ita, wai miji a ce wai yana wulakanta mace ko ya wofantar da ita ko baya ta tace, wallahi in kin bincika laifinta ne. In kuma kika ji an ce namiji ya makale wa mace wai ta mai da hima mijinta ce sai yanda ce da hito, duk dama ce a wajen ku. Allah? Wallahi Allah dama ce a wajen ku. To kaga ita gashi ma bata iya girki ba. To aikin ji? Wai bata iya girkin abinci ba, in dai kai abinci ma taran ma ba zai kwana ba zai lalace. To aikin ji? To ne yanzu aka hura a kawar ta wuta ake cewa wai ai dama ɗan gurup ɗin mu ce, na ce wannan irin gurup jiya nan take ga wai an ce gurup ɗin mu ɗaya. Ni ma ba gashi nan ba na hana magaji ya aure, na ce Allah sarki ƙauye bata san asirin birni ba. To ai ki gane. Ni da zai aure ma. Shi kin fahimce ni? Shi ko magaji a mu'amalarsa da ke duk da ban san yanayin gidansa ba. Kin gane shi ya saki damarsa a wajen ki. Kuma yawwa shi ya saki damarsa, abin da yasa kuma ya saki damarsa ke laifin kuma naki. Allah kuwa. Kamar ya ce. Yawwa alhamdulillah, kina ji ko? Namijin duniya. In namiji yana son macen da take son sa kuma mai kyautata masa. Kin fahimce ni? To sannan ke kuma kila azal kina wani ikirari, dama dai kawai Allah ya kaddara aure ne tsakaninki da shi ba son sa kike ba. Kin fahimta? To wannan matsalar da yake karo da ita shi yasa kilas zuciyarsa za ta nesanta da ke. Allah, yanzu misali, ni yanzu aurenki nake? Baran tambaye ki. To me yasa kullun zuciyata da tunanina yana wajen ki, me dalili? Kauna ce ta zo ɗaya. Kauna ce ta zo ɗaya. To ai alhamdulillah. To ai ki gane, ki fahimce ni. Ni a karan kaina a yanzu a mu'amalar da nake da ke. Da wallahi kina gwada min kiyayya da wasu abubuwa wadda yake hankali na baya samun kwanciya da ke. Kin gane ko? Wallahi da tuni mun gama. Wallahi. Da tuni na kenkela a guje. Ai shi ne na gaya ma ni kaina, wallahi tallahi da Allah da ya haɗa ni da wanda zuciyata take son sa. Wallahi da sai dai a ce na asiri shi. Shi ne na gaya miki, ni ma yanzu ga hida ba auren ki nake ba, ina cewa kamar kin min asiri. Kuma wallahi in gaya ma yaya na ko gobe na rantse da Allah ɗaya ba na fidda ran sai na aure shi. Sabida wallahi har gobe yana zuciyata. Wa? Wanda nake so. Allah sarki kanwata. Wallahi, sabida shi kasan na gaya maka shi so. Shi dai so ne na Allah ne kuma wanda Allah ya tsatsa maka kai da mutum. Wallahi baya gushewa. Baya gushewa. Gaskiya ne. Kuma kai ne kake son a baka tuwo. Sai aka kawo maka shinkafa. Kaga sai dai ka karba a bisa larura. Kadai. To. Amma wallahi da shi da ma ya sami kofa inda muke da kai ya samu haka. To da ciwon da yake zuciyarsa zai sassauta, amma kuma duk da haka bai samu hakan ba. Ai shi ne na gaya miki, sai kika sa shi ma yani kika nisanta shi da shi. Ba fa shi magajin ba, shi wancan din da za mu tsaya kamar inda muke haka da kai. In yi masa, wallahi da ciwon da yake zuciyarsa ya daɗe da samun afuwarsa. Allah sarki. To ni kuma ina addu'a. Allah ya raba ni da son masoyani. Ai kai ba shi kake ba. A shi nake yi mana. A'a wallahi. Ai wannan kalamin naki ne kuma ya fito min da karatun haka yanzu. Gaskiya ba haka ba ne. A son masoyani nake mana. Ai shi ne na gaya ma da shi ya samu ma wannan ina son ki ke kina son wani. A'a da shi ya samu wannan daman na gaya ma.
To ai ka yanzu ala misali. Har ga Allah ko da na kashe aure na Magaji ba za ka iya aure na ba. Saboda me? Saboda ai akwai kalmomin da ka faɗa ko a baya. Da kamar da nace ne. Da kamar da da nace ne. Kace ko kai Alhassan ɗan tata ne ba za ka haɗa mata uku ba. To ai wannan kawai lafazi ne na baki. Ko hudu. Shi aure ya kaddara shi. Haka ne. Wallahi lafazi ne na baki. Wallahi. Yanzu misali, ki fahimce ni. Yanzu ke da kike auren magajin a haka kike so a ranki? Gaskiya ba haka nake so. Ba haka kike so ba ko? Kuma gashi Allah ya kaddara miki? To shi aure ba haka bane. Wallahi azim yanzu in ba aure kike ba. Wallahi in kin gaban aure ki ba ɗayan abu ne kwaya biyu. Kamar me? Yawwa. Abu biyu shine kawai zai hana na auren ki. A ce yanzu zawarki kike. Kin gane? Abu na farko sai dai in Allah bai kaddara min zan aure ki ba. Kin gane? Abu na biyu kuma sai dai in ke ce ba kya so ki aure ni kawai shi ne. Waɗannan abubuwan kawai su ne. Kina ji na kuwa? Ina jin ka wallahi. To wallahi tallahi me mana a ce yanzu zawarci kike yi wannan abin shi kadai ne a duniya zai hana nan aure. Abu na farko kawai dama Allah ya rubuta ya kaddara min ba za ki zama matata ba. Kin gane ko? Shine abu na farko. Abu na biyu kuma to ke ce kawai ba za ki yadda ki aure ni ba kawai wannan shine. Tunda ni ina gaya miki maganan nan. Na gaya miki ni ba na ɓoyen abu. Wallahi har ga Allah ni ba zan auri matar da ba ta so na ba. Wallahi. To yanzu a muƙaddara a ce kina zaure ki mai magana da ke liga-liga da gaske na so zan aure ki to in kin ga abin da yi ba to kawai ke ce ba kya son me kawai shi kenan. Wannan shi ne. Allah kuwa. To ai ni na san kai na yaya na ba alfahari ba. Wallahi